Kawata wani abu ne yake damuna. Menene na rasa yanda zan yi. Gida fa auren dole fa ake so amun ba. Kuma wallahi ba na son sa. Kwata ba na son sa wallahi. Na yi kokarin fahimta da su sun kasa ganewa. Ban san yaya zan yi ba ni fa da wanda nake so. Wallahi ba na son sa gaskiya. Yawwa, ka kinga irin waɗannan mayun mutanen nan? Zan ba ki shawara da Allah kawata. Baka ne? Ka zo ne? Na zo ne. Bata fito bari? Bata fito tukuna. To da Allah ka yi hakuri fa. Ba matsala. Barka da mu. Zaka auren nan fa Allah. Sai ka aure ta insha Allah. Alhamdulillah. An yi an gama. Allah ya saka da alheri. Bari an turo. Madalla. Ke Rabi? Rabi? Je ga Alhaji nan ya zo. A je ayi zance cikin kwanciyar hankali. A kwantar ma da hankali. Ai wannan mutumin da tija arziki ne wallahi tallahi. Mutum ya auri wannan yarinyar. Da gaske to baki faɗa yan gida ba kina da cutan kanjamau? Ya za a yi faɗa ke kuwa? Ai ba zan amma ya kamata ki faɗa a gida kina da cutan kanjamau. To ai saboda kar a ji ne ai. Kar aka to ki To ko wanda zaki auren sai ki faɗa mai. In gaya mai? Ai wallahi ba zan faɗa ba. Kin san Allah wallahi sai na kashe mutane 5 babu yanda za yi wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Gaskiya ne.